duba masu na kofar gaba ya kamata in yi sadaka ina da wata 200 sadaka tana da kyau gaskiya ba wancan wanda kai kudirin mu je kai me naga kuna kokarin wallahi sadaka kuɗi nake so in ba wannan ku ai ba karɓar sadaka kudi sai dai kuna da abinci ku bashi to ai ina da abinci bari mu bashi kai confirm ni ma ina da wani biskit awa ana saka muku na alheri kai wannan kutin wai hayan da yana na wajen in ka so ka bai kudi ya matsalar ba zai karɓa ba sai dai abinci amma wannan aure dan tofi ne amma bari mu bashi sadaka wannan ko awa dan girki ana saka na yau kwa ga wancan kuturin yau wai shi ba mai abinci ba yau sai na je na bai sadaka yin maganin kaga ba ruwanka babu ina ruwanka na ga ma ba ruwanka ni sai fa na yi babu ruwanka shikenan mu zuba ba dai shi ma abinci ba mai sa bari tana da zai ci murubuta gobe ya maganin kai na'am da Allah bai ban hannu ba ya ban da maran da zan magana